gwamnonin Najeriya 19 na mulkin Shehu Shagari a shekara ta 1979. Ko shakka babu, duniya labari ce. A kwana tashi yau kusan shekaru 46 kenan da rantsar da Shehu Aliyu Shagari a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 1979. A matakin gwamnoni ma an rantsar da mutane 19. Domin kuwa a lokacin Najeriya na da jihohi 19 ne, ba kamar yanzu da ake da 36 ba. An rantsar da Jim Nwobodo daga jam'iyyar NPP a Anambra, sai Alhaji Tatare Ali daga jam'iyyar NPN a jihar Bauchi, da Professor Ambrose Ali daga jam'iyyar UPN a Bendel, yayin da Apa Aku daga jam'iyyar NPN ya kama aiki a jihar Benue. A Borno kuwa Alhaji Muhammad Goni daga jam'iyyar GNPP aka rantsar, Dr. Clement Aisong daga jam'iyyar NPN kuwa a Cross River, sai Alhaji Abubakar Barde daga jam'iyyar GNPP a Gongola. Sam Mbakwe daga jam'iyyar NPP ya kama aiki a matsayin gwamnan jihar Imo, sai Balaraba Musa daga jam'iyyar PRP a jihar Kaduna, sai Abubakar Rimi a jihar Kano daga jam'iyyar PRP, Alhaji Adamu Ata daga jam'iyyar NPN a jihar Kwara. A jihar Lagos kuwa aka rantsar da Alhaji Latif Kayode Jakande daga jam'iyyar UPN. Jihar Neja kuma Alhaji Muhammad Awal Ibrahim daga jam'iyyar NPN shine ya kasance gwamna, sai Chief BC Onabanjo a jihar Ogun daga jam'iyyar UPN, sai kuma MA Ajashin daga jihar Ondo daga jam'iyyar UPN. Ita kuma jihar Oyo ta kasance karkashin jagorancin Bola Ige daga jam'iyyar UPN, yayin da a jihar Plateau aka rantsar da Solomon La daga jam'iyyar NPN, sai jihar Rivers kuma aka rantsar da Chief Melford Okilo daga jam'iyyar NPN, a yayin da Alhaji Shehu Kangiwa daga jam'iyyar NPN ya karbi rantsuwa a matsayin gwamnan jihar Sokoto. A yanzu Jim Nwobodo da Alhaji Muhammad Awal Ibrahim ne kadai a raye cikin waɗannan mutane 19. Alhaji Awal Ibrahim dai a yanzu shine sarkin Suleja a jihar ta Niger, kuma ya yi aikin gwamnati har matakin babban sakatare kafin ya zama gwamna. Jim Nwobodo kuwa ya taɓa zama sanata da ke wakiltar Enugu ta Gabas, kuma ya yi takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2003.